Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu ne muka samu labarin rasuwar ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Ali Rara. Mai sauraro kar ka manta, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da masana'antar Kannywood. A yanzu ne muka samu labarin rasuwar ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wanda aka fi sani da Ali Rara. Inda muka ga manya-manya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood sun yi wannan postin na hoton wannan jarumi a shafukansu na sada zumunta da ke Instagram da Facebook. Sannan jaridar Blueprint ta rawaito cewa a yau za a gudanar da jana'izar mahaifiyar wannan jarumi. Da dama daga cikin abokan sana'arsa sun yi postin suna masu yi mata addu'a akan cewa Allah Ubangiji ya rahamce ta, Allah isa rayuwar da za ta yi a can tafiya mata ta nan gida duniya. Allah Ubangiji ya ji kan dukkanin musulmin da ya rasa rayuwarsa. Wannan shine ɗan takaitaccen sauran rahotonmu game da masana'antar Kannywood. Mai sauraro kar ka manta, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode.